idan mutum zai bar duniya, mala'ikun da za su zo su anshi rai, mala'ikan da zai zo ya karɓi rai, to babu shakka akwai kalmomi da zai karantar da kai. Shi ka yi nazarin wa'annan kalmomi kuma ka san su, ka gane su, ashe ya kamata mutane mu sa hankali. Bayan mala'ikan mutuwa ya anshi rai, yanzu za a ɗora ka kan katako da za a yi maka wanka. Akwai abin da mala'ika zai ce da kai a wuri. Bayan an gama wanka, an gama an ɗauko ka amma sallah, za ka bar gida, akwai abin da za ka faɗa, za ka bar zandar, ba ka ƙara dawowa. Ya kamata ka yi nazarin wannan. Tana idan an ka zo an ka sa karami, akwai abin da kabari za ta gaya maka. Ka fahimci wannan? Sa'annan bayan an watse kowa ya komo gida an barka, sannan Allah da kansa kuma zai yi magana da kai. Bawa Allah, ka san wannan? Wa'in